maza mata sai mu tashi yanzu mu gyara ta, ƙasa ɗai al'umma ɗai mu damƙe juna. Ina 'yan Nijar maza da mata dangina, ku tashi mu farka ƙasar mu yau kar da mu zauna, gurin gyara na ta dan mu kauda dukan barna, ƙasa ɗai al'umma ɗai muna son juna. Haɗin kai junan mu za mu dinga yi wa kara, mu zamto tsintsiya ƙasar mu za mu yi wa shara, mu kauda dukan datti na cikinta da makura, mu kauda dukan hasada da gaba dangina. Arziki na ƙasar mu ribarsa za mu yi kwasa, noma da kiwo cikin Afirka ai mun shiga gasa, akwai arziki nan ma'adanai cikin wannan ƙasa, idan muka yi kishin ta to za mu yi suna. Maza mutanen kirki ne, muna da haɗin kan ƙabilu har addini ma, mu ƙara kulawa domin hakan alkhairi ne, ƙasa ɗai al'umma ɗai mu damƙe juna. A fannin ilimi ƙasar mu Nijar ta yi rata, fannin kimiyya akwai ƙwararru a ƙasata, da manyan 'yan kasuwa maza kai hada mata, idan muka yi kishin ta ba mai shiga rana. Nijar kun ji ƙasa ta gado a balfahari na, soyayya a gare ki dole ne sai na nuna, sannan na yi kira ga duka sauran 'yan uwana, mu ƙara daɗin kishin ƙasa babu hiyana. Nijar ta mu ce maza mata sai mu tashi yanzu mu gyara ta, ƙasa ɗai al'umma